alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon. To a yau bidiyon mu zai koya mana wato ainihin yadda za ka kare kanka daga cikin hacking. Za ka ga yanzu duniya wato ta riga da ta zo wani lokaci da hackers sun yi yawa a social media da kuma sauran website kowane iri. Za ka ga wato hackers sun yi yawa, sai ka ga mutum yana da information ne da ya kamata a ce sirrin shi ne shi kaɗai a cikin account ɗin shi, sai ka zo ka wayi gari an yi mai hacking ɗin account ɗin shi kuma an zo an fitar da wannan sirrin nashi. To ɗan uwa yau zan koya maka wato ainihin yadda za ka kare kanka daga wannan sharri na hacking a cikin wato account ɗinka na Facebook. Amma kafin in je in koya maka wanda za ka kare kanka, ina roƙonka idan baka wato ainihin dangwala min subscribe ɗin nan ba, ina roƙonka je ka ɗan dangwala min subscribe ɗin nan, da zarar na saki wani bidiyo za a sanar da kai tsaye. Na gode. To ya danganta da irin wato ainihin Facebook ɗin da kake amfani da shi. Idan normal Facebook ɗinka ne, idan kuma wato kana amfani da light Facebook ne, sai ka shige shi kamar haka. Na farko kana shiga wato ainihin Facebook ɗinka kamar haka, za ka ga waɗansu madannai a saman shi haka kamar haka guda uku, sai ka shige shi. Kana shige shi, idan wannan account ɗin ne kake buƙata wato ainihin ka kare shi daga sharrin hacking, to sai ka shige shi. Idan kuma ba shi bane, za ka je ƙasa, za ka ga inda aka sa switch accounts, za ka ga account ne, domin waɗansu za ka ga suna da account kusan guda biyu guda uku a cikin wayansu. To idan har wannan account ɗin ne, sai ka shige shi kamar haka. In kuma ba shi bane, za ka je ka switching ɗin account ɗin, ka shiga account ɗin da kake buƙata ka kare. Kana shiga, za ka shiga cikin setting kamar haka. Kana shiga cikin setting, amma na farko, abu na farko da ya kamata a ce ka sani, ka tabbatar da cewa email ɗinka ka ɗora shi a Facebook account ɗinka. Zan yi mana darasin yadda za ka wato ainihin ɗora email account ɗinka a cikin Facebook ɗinka a bidiyon mu na gaba insha Allahu. Wanda yake buƙata zai iya yin min ma ya yi comment da cewa lallai ina buƙata, ta yadda zan san wato zan samu ƙwarin gwiwan kawo muku shi kai tsaye idan har kuna buƙata. To yayin da wato ainihin shi wato Gmail account ɗinka yana wato cikin account ɗinka na Facebook, za ka tafi setting haka, za ka je inda aka rubuta security, za ka rubuta inda aka yi security, za ka ga shi nan security and login. To sai ka shige shi kamar haka. Kana shiga cikin shi haka, wannan ita ce fuskar da zai kawo maka a cikin wato ainihin da zaran ka shige shi. Za ka shiga, za ka tafi ƙasa, za ka ga gashi nan inda aka rubuta use two factor, gashi nan sai ka shige shi kamar haka. To abin da ake so a nan wajen shine na biyun nan za ka yi amfani da shi, kai ka amfani da wannan na ɗayan. Wato shi na biyun nan za a turo maka wato wani code ne, da zaran wani zai yi maka kutse cikin wato ainihin account ɗinka, to wato za a turo maka da wani code ne na sirri wanda kai kaɗai ne za ka san shi. To yayin da wani zai yi kutse, to wato zai ga can wajen, da zaran ya fara shiga zai ga cewa wannan account ɗin naka an yi security ɗin shi, ta yadda sai ya sa wannan code ɗin sannan zai iya samu ya maka hacking ɗin account ɗinka. To kai kuma gashi code ɗin yana wajenka, kaga ba yanda za a yi ya using ɗin wannan code ɗin ya yi maka hacking. Kana shiga wannan use text message ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. Za ka iya zaɓen number da kake buƙata. Idan ka ɗora number guda biyu ne a WhatsApp ɗin, wato ainihin Facebook ɗinka, sai ka shiga. Ni ga wata number nan gashi nan ta bayyana mana, to yanzu kamar in ita nake so in yi amfani, kawai zan shiga continue. Idan kuma ba ita bane, zan shiga wannan add number ɗin nan, sai in shiga wato ainihin number da nake buƙata a turo min da wannan wato verification code ɗin ta wato ainihin number. To ni yanzu zan yi amfani da wannan number da take sama, sai mu shige ta kamar haka. Muna shiga haka, wato gashi nan za ka ga an ce enter code, wato gashi nan ka shiga 6 digit code ɗin da aka turo maka ta wannan number. To ni yanzu zan shiga 6 digit ɗin. Idan sun turo min, za ka ɗan jira su ɗan turo maka wato ainihin code ɗin. To da zaran sun turo maka ta wannan hanyar, ta wannan number, za ka shige shi cikin sauƙi ba tare da wani cakwakiya ba. To ni yanzu gashi nan muna jiran su turo mana code ɗin. Da zaran sun turo mana code ɗin, za ka ga za mu shige shi. To gayi nan sun turo mana code ɗin, bari mu shiga code ɗin kamar haka. Sun turo mana code ɗin, gashi nan zan shige shi.
gashi nan na shige shi kamar haka. Kana shigan shi sai ka zo ka danna alaman continue ɗin nan. Kana danna alaman continue ɗin nan gashi nan ya yi maka gashi nan ya nuno maka two factor, gashi nan ya nuno maka is on, gashi nan ka kunna shi komai da komai, gashi nan two factor authentication, gashi nan ya kunnu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan shine da zaran ka bi wannan hanyar to duk wani wanda ya zo zai yi maka wato ainihin hacking ɗin account ɗinka, za ka ga cewa komai ba zai iya ba, wato ainihin dole sai an turo maka ta wannan number da ka rubuta sannan zai iya shiga ya maka hacking ɗin account ɗinka. Kana gamawa kawai ka danna done ɗinka sai ka fita a page ɗin gabaki ɗaya. Wannan shine wato yanda za ka kare kanka daga cikin hacking a cikin Facebook ɗinka, ta yadda ba wanda ya isa ya maka hacking ɗin account ɗinka da zaran ka yi wannan. Na gode.